Zan yi godiya ga dukkan wanda suka halarci wannan taro na mutu daga nan da muka fara zuwa yau kuma insha Allah gobe za mu kare. Ina godiya da kuka zo da supporting Arewa International Film Festival. Arewa International Film Festival ba taron Rahma Sadau bane, ba taron ka bane, ba taron wata bane, ba taron na bane, taron mu ne. In ka juya za mu ga akwai abubuwa da yawa da ake a Arewa International Film Festival. So ina mai farin ciki kuma ina mai godiya ga waɗanda suka zo daga nesa da wanda suka zo daga kusa da bakinmu da suka zo daga ƙasashe daban-daban. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo Arewa International Film Festival. So kafin a rufe taro tun da na ga an kashe mana wuta an kosa mu tafi gida. A gurguje zan kira wanda zai rufe mana
Audiences who made this journey truly, truly unforgettable. I would especially like to thank our guests that is diverse and rising, fueled by creativity, resilience. 36 Popular Choice Awards Best Comedy in a Series is... Please don't make comedy of me, please. Nura Dankombo. Zalaraya a duniya, ki bani tabbacin zama na da ke, kin ji masoyiya. Ni da nake son ki na fi kowa jin ki a zuciya. Wallahi na ya aran gama da saki ne a birnin tarayya. Ina ta yi miki magana, kina ta sauri kin ki waya. Gashi zan yi misin fly. Sana barki masoyiya, na yi ta duba irin ki ko zane na ce a social media. Sai gashi ban dace ba dan ki da ban kike ba irin ki ko daya. Akan ki zan saka cibiya sai dai ba ni da shaida ko daya. Da san ki Nura dan Kwambo for gidan Badamasi. Congratulations, man. Na gode. Na gode Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. Mun gode sosai.
Thank